Bayan Yusuf ya kammala karatunsa na Software Engineering, ba ya da wani buri da ya wuce ya samu aiki a wani kamfani wanda zai zamanto Computer Engineer ko kuma Software Engineer a wannan kamfanin. A kwana a tashi, Yusuf yana ta gararambar neman aiki amma bai samu aikin da yake nema ba, a haka har ya haƙura. Kwatsam wata rana sai abokinsa ya kira shi a waya inda ya shaida masa cewa akwai wani kamfani ya ga sun fitar da sanarwar za su ɗauki ma'aikata. Saboda haka sai ya yi ƙoƙarin cewa zai je ya halarci wannan kamfanin domin a ɗauke shi aiki. Sai dai kuma wani abun da ya kasance bai ba shi ƙarfin gwiwa ba shi ne, aikin da za a ɗauke shi wato na masu kula da kwastomomi ne, wato customer representatives. To a wannan lokaci dai Yusuf ba ya da wani zaɓi da ya wuce ya je ya anshi wannan aikin in Allah ya taimake shi, domin wannan aikin ya fi mishi zama haka nan a gida. Saboda haka Yusuf sai ya shirya, ya fito da nufin zai tafi interview. Ya fito tun da sassafe yana kan hanyar shi ta zuwa wurin jarrabawar neman aiki wato interview. Kwatsam sai ya yi arangama da wata tsohuwa wadda ba ta gani sosai, inda ta taimake shi, "Yaro don Allah ka taimake ni, ba na gani sosai kuma ga shi na ɓace, ban san ta inda zan bi in koma gida ba." Ganin cewa ƙarfe 3 ne za a yi interview, yanzu kuma ƙarfe 2 daidai, sannan kuma Yusuf ya ji inda wannan tsohuwa ta kwatanta masa wuri ne mai nisa. Muddin idan ya ce zai ɗauke ta ya kai ta gida sannan ya dawo ya tafi wurin interview, ba lallai ne ya samu halartar wannan interview ɗin ba. In kuwa har zai halarci interview ɗin, to tabbas zai zo a makare. To amma Yusuf sai ya kalli cewa babu wani abu mafi muhimmanci a rayuwa irin ka taimaki mutumin da ke neman taimako a lokacin da yake neman taimako. Wannan abun ba ƙaramin wato kyakkyawar ɗabi'a ba ce ba. A saboda haka ne Yusuf ya yanke shawaran cewa wannan aikin fa da zan yi aiki ne mai kyau. Saboda haka idan na yi aiki mai kyau ba zan tashi a banza ba. Aiki mai kyau ba za ka taɓa yin shi ka taɓe ba. Don haka sai Yusuf ya yanke shawaran cewa zai taimaki wannan tsohuwa ko da kuwa zai makara a zuwa wurin interview ɗinsa. Haka ya kama hannun wannan tsohuwa suka kama tafiya har izuwa inda ta kwatanta mishi. Bayan ya iso ya ƙwanƙwasa gida, wata yarinya ta buɗe, suka shiga cikin gida ya zaunar da ita. Sannan a wannan lokacin ne wannan tsohuwa ta kalli Yusuf ta ce, "Yaro, Allah ya maka albarka, sannan kuma Allah ya baka abin da kake mafarkin samu a rayuwarka." Nan dai suka yi bankwana, Yusuf ya fito daga gidan wannan tsohuwa ya kama hanyarsa ta zuwa wurin wato neman aiki interview. A wannan lokaci dai tuni har ƙarfe 4 ta yi. Ganin cewa ƙarfe 3 za a yi interview, Yusuf a ransa ya san cewa ya makara, amma hakan bai sa ya haƙura ya fasa zuwa wurin interview ɗin ba. Ya ci gaba da yin sauri-saurinsa har izuwa lokacin da ya iso kamfanin da za a yi mishi interview. Ko da isowarsa kuwa sai mai wannan wuri ya faɗa masa cewa, "Ayya, Yusuf ka makara, an riga an gama ɗaukar dukkan wasu wanda za su kula da kwastomomi. Yanzu wuri ɗaya ya rage mana wanda za mu iya ɗaukar aiki. Ba mu san ba kuma ko kana da ƙwarewa a wannan fannin. Amma idan kana ga za ka iya jarrabawa, ka zo a yi maka interview, idan Allah ya taimake ka sai ka yi nasara a wannan wuri. Amma wuri ne wanda yake buƙatar mutum mai gogewa a wannan fannin." Yusuf bai ce komai ba, sai dai kawai ya durƙusar da kanshi a gaban mai gidan nashi ya yi godiya. Haka kuma ya sa aka tura Yusuf zuwa ɗakin wato tambayoyi, inda aka fara yi wa Yusuf tambayoyi akan abin da ya shafi harkar kwamfuta, Software Engineering, Computer Engineering, Application Software da sauransu. Nan take dai Yusuf ya ci gaba da ba da amsoshi akan tambayoyin da aka yi mishi yadda ya kamata, wanda hakan ya sanya mutanen da suke mishi wannan tambayoyi suka yi matuƙar mamaki, sannan kuma suka yi farin ciki da samun ma'aikaci kamar wannan. Ba wani wuri ba ne ba za a ɗauke shi aiki face aikin Software Engineer na wannan kamfani. Jin haka ya sanya Yusuf ya ji daɗi, ya yi farin ciki sosai. Ganin haka sai Yusuf ya fara tunanin, da Allah ya sa ban taimaki waccan tsohuwar ba na zo da wuri, da za a ɗauke ni a matsayin customer representative, wato mutum mai kula da wato kwastomomi a wurin kasuwanci. Yanzu kuma sakamakon taimakon da na yi wa wannan tsohuwar, ga shi na zo a makare, wannan field ɗin da aka turo ni in yi interview a kansa ya cika, duka mutane sun zo an musu interview. Wurin da ya rage kuma irin wurin da na kasance ina mafarkin samun shi ne tun a baya. Yanzu dai wannan taimakon da na yi wa wannan tsohuwa ya ba ni dama na mallaki irin aikin da nake buƙata kuma nake mafarkin samu a rayuwata. Ganin haka sai Yusuf ya yi farin ciki sosai. Bayan wasu kwanaki aka kira Yusuf aka kai shi ofis ɗinsa. Lokaci na farko da Yusuf ya zauna a cikin ofis a matsayin ma'aikaci kuma Software Engineer kenan, a nan take babu abin da ya faɗo masa a ransa sai ranar da ya taimaki wannan tsohuwa. Sai ya ga cewa wannan taimakon da ya yi shi ne musabbabin samun wannan aikin nasa. Nan take farin ciki ya lulluɓe Yusuf, ya faɗi, ya tashi,
yana mai farin ciki, yana tsallen murna, yana yin abubuwa da suke nuna farin ciki da kuma murna. Darasi: kar ka ce ba za ka taimaki mutum kawai saboda kana da wata wato muhimmiyar buƙata a gabanka ba. Taimakon mutumin da za ka yi ba ka san wa za ka taimaka ba. Za yiwu ka taimaki wani wanda daga ƙarshe taimakon nashi zai iya zame maka alkhairi. Ta iya yiwuwa sakamakon taimakon da kai ma Allah ya taimake ka bisa buƙatunka. A koda yaushe ana so mutum ya kasance nagari, mai taimakon ɗan uwanshi, mai kuma son ɗan uwanshi. Ba dole sai ka so kanka da kuma danginka kaɗai ba. Duk inda ka ga ɗan adam yana da daraja. Ka darajta shi kuma ka taimaki mai neman taimako a lokacin da yake neman taimako. Wannan zai taimaka maka kai ma ka samu taimakon da lokacin da kake neman taimakon da baka tsammanin akwai mai taimaka maka ba. Allah ya sa mu dace. Idan wannan labarin ya ƙayatar da ku, kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ku mana comment, ku mana sharing, mun gode.